Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sunana Ummul Khair Habib Fallati. Yake yar uwa, ita fa kishiya abokiyar rayuwa ce ba abokiyar hamayya ba. Halittar namiji ba zai taɓa zama ɗaya da halittar mace ba. Shi yasa Allah ya ba su ikon yin mace sama da ɗaya. Kishi baya canja namiji, musamman namijin yanzu. Ko a cikin mata 1000 aka ce wannan ba tashi bace, hankalin shi zai koma kanta. Haka halittar su yake. Yake yar uwa, kissa da kisisina, iya girki da wanka, da yanda zaki tarbi namiji shine zai saka namiji ya tsayar da hankalin shi akan ki. Amma fa ba kishin hauka ba. Kishi halak ne a musulunci. A wani wuraren ma har yakan zama wajibi. Amma ba wanda ya saba shari'a ba, domin har matan Annabi alaihi salam sukan dan tabawa. Yake yar uwa, wace ce ke? Matsayinki yafi na Aisha ne? Ko ko matsayinki yafi na Juwairiya? A ina gari wannan tafi na Hafsatu matsayi. To su ma sun zauna da kishiyoyi, kuma sun yi kishi daidai da yadda addini ya tsara, amma ba su yi irin naki ba. Ba na mantawa, wata rana na Aisha alaihi salam ta samu Annabi alaihi salatu wassalam, ta ce masa ya Rasulallah, wai shin a cikin mu wa ka fi so? Sai yayi dariya, ya ce zan nuna miki wacce na fi so a cikin ku. Sai da daddare, saboda Annabi alaihi salatu wassalam shine wanda ya fi kowa iya mu'amala da mutane, da ya tara dukkan matansa bayan sun gama cin abincin dare, sai ya dube su ɗaya bayan ɗaya, ya ce wadda ta san na ba ta kyauta a yau da safe kafin na fita, ita ce wadda na fi kowa so a cikin matana. Kowace ta koma ɗaki tana rawa tana nishaɗi, tana jin cewar ita ce wadda ta fi kowace da can samun soyayyar Annabi alaihi salatu wassalam. Ya ki yar uwa, me yasa ba za ki kwantar da hankalinki ba? Ki rayuwa da mijinki tamkar ta aboki da aboki, shine ƙarshen cin nasararki, domin dukkan rayuwarki a ƙarƙashinsa take. Za ki ga wata tana ɗaukar 'ya'yan mijinta tamkar kishiyoyinta, walau mahaifiyarsu tana raye, walau ba ta raye. Wata fa za ka ga ko a gidansu ba mahaifiyarta ce kaɗai matar gidan ba. Akwai kishi na 'ya'ya wanda an yi shi tun a lokacin Annabi alaihi salam, amma fa ba irin na wannan zamanin bane ba. Na tuna da wannan kissar, wata rana na Fadima tana daka a tsakar gidan Annabi alaihi salam tun kafin ta auri Sayyidi Ali alaihi salam. Sai na Aisha take waka tana dakan nika, take cewa ita ce wacce Annabi alaihi salatu wassalam kadai ya aura a matsayin budurwa a matansa. Sai abin ya zafi na Fadima, ta koma gurin Annabi alaihi salam, ta ce ya babana, ka ji abin da ake cewa. Yana jin wannan bayanin sai dariya, ya ce ke ma yanda ta yi miki haka sai ki gaya mata cikin hikima. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ke ma idan kina daka ko idan kina nika sai ki ringa tutiyar cewar ke kuma mahaifiyarki ce kadai ta auri Annabi alaihi salam yana saurayi. Kun ga daga nan an yi kishi me na hankali. Tana jin wannan bayanin ta gane ba daga bakin ta ya fito ba, daga bakin wanda ya fi kowa iya magana ya fito, kuma daga nan ya kashe wannan abin, daga nan ya kashe wannan kishin a gidansa. Ya kai dan uwa, yake yar uwa, abin da ya kamata kenan mu ringa koyi da gidan Annabi alaihi salatu wassalam a cikin rayuwar auren mu, amma fa ba kishi na zamani ko kuma na hauka ba. Amma sai ta ɗauki wata aƙida, ba za ta zauna da kishiya ba domin ka a rabu mijinta. Wata fa za ka ga ko a cikin gidansu ba mahaifiyarta ce kaɗai matar gidan ba, amma sai ta ɗauki wata aƙida na ba za ta zauna da kishiya ba saboda ka a rabu mijinta. Idan kin hana mijinki ya ƙara aure, ya ki yar uwa, ya zaki da tarin matan da suke waje waɗanda suke neman mazajen aure? Idan kin hana mijinki ya ƙara aure, ya ki yar uwa, ya zaki da zunufin haƙƙin da kika tauye masa na umarnin da Allah ya bashi a cikin Alƙur'ani mai girma, wanda aya ce sukutum ta sauka a cikin suratul Nisa'i. Ya kamata mu farka mata. Sunana Amina Sabo Garba Fage, kuma wannan sakon yana zo muku daga nan gidan TV na PTV gatan al'umma.